Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar sautin sannan ka yi lakin domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Jiya ba jiya nan da dadi ne ai jin sa jiya ko ta lafiya mun zana cike kaman an kulle ni da gari na awai ashin da yelo nu sun ko nun masu je ma boko baya sa jiya kai jiya nan da sa jiya nan da dadi baran boye wannan karlu ma bwashi kale zo ya ce zai sha dan wannan ya na bashi yanzu nan ya zo zai sha ne baran bar guda da ya tukuna Baba ya je kai aba da buhu maya kai wajen dashi wala jana ya daji sosai na sha jana na kwanta na futa in jan samu jepo da kaji in sha na samu dame da kaji na sha na futa lafiya kelo kenan wannan amma jana fa wallahi maman bakon nan wani ya ba mu dan alim babi Allah wani ya ba mu dan mai gumi da ɗari babi Allah kai barin nan fata da ta ishe ni fa ni aka baki ɗaya rana magani kamata mu nemi wuri mu zauna ba kaga nawa kan aka samu a can sai mun zauna na kirba ka dinga lissafi da abin da aka bayar ina nawa aka bayar ina jin ƙanshin su kai ka ce kare na san ƙanshin 100 na san ƙanshin 10 na san ƙanshin 50 to ba na san ƙanshin 20 yawwa to ba komai kana ji ko ina jin har ƙanshin 10 na sani a'a na san da ka sani sabila da bayan da Allah ma daban yawwa ka san muna gani ta gobe a'a gwari ikon Allah ba ko ga wurin zamanin dan gwari ne gwari ne Allah sarki gwari ba ko lafiya ya gari lafiya kulo ya jama'a lafiya ka zo na nan ka zo na kun zo lafiya kalau ya aiki lafiya lau ya jida kai akwai rana gwari akwai rana dole a samu rana naka ne ai sale na sale babu wani ɗan ruwan sanyi ne ruwa kake magana ina magana ruwa ai mai ruwa ba nan ba ruwa amma ga kunan zaki a wurin gwari Allah sarki ka san ko na fi sha'awa kakata da kunun zaki ta rene ne ai kakata in dai kunu ne to kan ƙauyen mu ba ne ka iya damu ka ce habiba mai kunan zaki yawa Allah ji ƙarshe kana da labari yanzu gwari akwai kunu akwai kunun zaci yawa kun san mu gwali ba mu lawa wannan kunun na mai sanyi ne in ka sha shi zuciyanka zai kwanta ya mutu a kwance lafiya kalau magana kenan akwai mai sanyi dai dan gwari naje kana za a mutu a zuciya zai yi sanyi oh to yawa ba mu dan zuba mana to zaka sha ta gini ni ma zan sha zaka sha zan sha kai sofo kuna sha kunu ko a zuba kunu na gaya ma da shi aka yaye ni a zuba kunu da shi aka mene da shi aka yaye shi to bari baka kunu dama na goye daya abokina kai zo don yana to mun ba dawu ita to barin kawo karfe mana yare a baya masa baji muke ba yabba ka faɗi haka ne in zai ba mu fi sabilillahi ya ba dila mana bani nawa ne naira 50 to magana dare za ku laba ko yabba ku laba ku sha kar kuma ka cuce ni kana makaro na cuce ka yawa ka zuba daidai ga shi nan kana ina ga na ta rike dai na yabba amma ana kunin na jiya ne kan uba a lalle kunin na ya ba da sauti na jiya ne kunin
gaskiya akwai rana. Akwai rana. Kai ka ce har ka shanya naka. Kana ina. Gani. In kala ka ko. Ya ƙara man. Ƙara masa. Kala maka ko? A da ƙari ni ya kamata fi ka sha. Gashi. Yawwa. Sabila da kai naka kafi ni shan rana. Jiya ga bashi na shan kunun gwali. Yau za ka san kulukulan ka. To gwari Allah na tubo ku ai dawa ne ko? Haka ne. To. Gwana. To. Lalle gwari akwai kunu. Ya yi maka ko? Haba. Ka ji daɗi ko? Na ji daɗi. Ni gwarawan Abuja. Kana ji? Gwarawan cikin Abuja burge ni suke yi. Ba sa rowa. In ka je aka yanka ma fili, za a iya yanka maka fili daga nan hakar mu. To. Kyauta. Allah sarki. Ka ce halin kyauta gare su. Kai, yaro na ji na fara mamar. Kunin ne kuwa? Ni ne na ji ma kamar harce na zai zazzabu haka nake. Yalo. Gwari. Sofo ya koshi ko? Mu mun gode za mu wuce. To. Mun gode za mu wuce. Allah ya sanya albarka. Yawwa. Allah ya sa an dade Ai mu ne da godiya. To. Mu ne da godiya. To. Ka san mu muna jin daɗi mu ta ci. To. Dan gwari. Ya mutum yake jahi ne in ya irin wannan kunnin. Kamar yaya ka tashi mana yadda ka saba tashi. A'a yau ai akwai tsiya. Kai kana yan ne. Gani nan. Ni ma kokarin tashi nake yayi. Kai Na? wai yan barka. Shi wannan ne irin kuma ba mu ni. Kunun zaki mana. Na ji na kasa tashi. Baba ka tashi ai mun huta ko? Dan gwari. Yawa. Baba lafiya. A'a. Kai akwai saura. Da mana kai wai wannan irin kunu ka ba mu ne. Na ba ku kunu kun ce ba ku kunu na ba ku kunu. Ba ku ce mun ga wanda kuke so ba kunu ne. Ko ba ka bane? Kai ka dirka mana burkutu fa. Baba. Kai ya gwari. Wani abu ka ba mu ne tukunna. Kunun zaki muka ce ka ba mu fa. Mu ka gani mu ko? Kunu ne. Ko kunun zaki ko kunun bacci duk kunu ne. Kunu na sha. Ko ba ka bane? Haka ne. Dukan ba sha kai ba. Kuna dawa da na masara. Ka kashe ni. Baba. Ye? Za ka bani baba. Ye? Za ka bani ba ku zo ku sha kunu ban samu na makare na baku ba. Nan kare. Sanjima. Mun sha kunu. Sanjima. Ka ce ka ba haɗa mu da burkutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ya za a yi mu je gida. Wallahi da muka ina ga kaman ma kai ne mai idan. Yawwa. Mai. Kai yaro kai ne na rike. To dakata da tukunna. Ya tukunna. Yar uban nan kai. Yau ba ake yin ta dan sanda ba ido alƙali kurma. Kai. Wai neman kake ka goya ni. Ni fa ba na iya miƙa tsaye saboda gani nake in na cika miƙa zan taɓo sama. Ka riƙe sannafa. Ka na miƙa zan taɓa sama. Amma gwariya mai Da wallahi sai dai ka goya. Allah ai an kai kafin ya gani. Da ka ci waka. Baba da gani dai ko? Daga an yabba. Na Gani naru gani. kai kana gani kuwa? Baba ina ga kaman ma za ka fi ni gani ba. Aba Alƙur'an na ga duru-duru nake gani. dan gwari ya kai ni. Wallahi dan gwari ya karni. Ni Kar ka je ka cicibe ni ka watsa ni da ƙasa. A'a.